Sound. Sound speeding. Action malam. Ka daɗe kana yi ne ruhanai. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sai da ku muke rayuwa kuma sai da mu. Dama abin da yake faruwa wannan ce. Me ya tsagwalar da mu a nan gudu? In ba mu san abin da yake tafe da ku ba, domin mu ba ku labari, me ya za mu tsuguna a nan gudu? Kafin ku zo mun san labarin. Ke, ba ke bace Halimatu Sadiya? Ai biki sa'a sunan ba. Ai mai sunan ke kuma tsinaniya. Neman ɗaukaka kike ga ɗan adam. Haka ne? Haka ne malam, kuma in shirye nake dukkan abin da ka faɗa an aikata shi cikin gaggawa. Za ki samu ɗaukaka kenan. Za ki samu. Amma muna da manya-manyan sharaɗi. A wajen ku ne za ku kalle su manya. Amma mu, tunda sun zama jiki a wajen mu, kuma mun aikata su domin biyan buƙatun mu, mu ba komai bane a wajen mu. Wanda irin sharaɗi ne wannan malam? Kuɗi ne kawai sallah za ki daina ta asuba. Gaskiya malam ba zan iya daina aikata sallah asuba ba. Kenan in kafirce malam, na fa zama mashirikiya kenan. Ba zan iya daina sallah asuba ba. Nan a masallacin Juma'a kike? Nan fa a wajen sinan ne kike. Dan uwanki sinan ne. Kuma yin sinan ne. Sorry da Allah bai ta muka matsi da dade me ya ga da Allah. Pick up. Action malam. Action. Sinan ne mai taimako. Yo, bayan kai kulumboto. Shine da Allah ya ji ce wannan yes ko? Shine da ko? Bai min na nuna min nan ba. Ke ce mai tsoron Allah? Na gane. Ke da saurayi yasa kika yi wayayen ki dawaye? Zan yi. Yawa mu je. Aikin banza aikin mu. Ke ce mai tsoron Allah? Giga kina alalibe? Yawa a wancan malam. A wancan lulayin kake kalla kake mata bayani. To so ki. Bayan ka yawa. Ya taba komai kake Action. cewa. Ke ce mai tsoron Allah? Bayan gashi nan duk alalibe kike? Kuma ke da saurayi ya sa. Sorry malam. Menene? Yawa zai haka ne amma za ka dan jawo shi ne. Ai kana sa In kake ka sa, juya. kana dawo da shi Na gane. a haka yawa kana yi Daga ina kana ne? mata bayani. Kawai kana sa zaka ya gama lalume ta ka dawo. Yawa pick up. Da Action. lalibe da an gama lalibe ko? Eh. Aikin banza aikin mu. Dibi. Gashi nan. Sun gama lalibe. Tare! Ke da kika butulcewa iyayenki kika goyi da bayan saurayi kika watsa wa iyayenki ƙasa a ido Sun zaba miki Jamilu mutumin kirki.